Jama'a barkanmu da warhaka daga tashar tamu da za ta dinga bayani game da mawakan Hausa musamman Kannywood. Nura M Inuwa na ɗaya daga cikin mawakan zamani wadda za a iya cewa ya yi shahara a ƙasar Hausa kuma ya yi waƙoƙi musamman na soyayya da dama. A wata tattaunawa wanda BBC ta yi da mawakin a shafin Instagram da Facebook, mawakin ya bayyana cewa ya fara waka ne tun shekarar 2007 kuma ya fara waka ne da wakar siyasa. A cewarsa a halin yanzu waka ta zama masa sana'a kuma hanya ce da zai iya isar wa mutane sako musamman idan ya ga barna sai ya gyara. Ya ce wakokinsa da dama sun kawo sauyi domin akwai wata waka mai suna ga wuri ga waina a wadda a ciki ne ya yi magana kan makomar wadda ya kashe kansa. Ya ce sakamakon haka ne akwai waɗanda suka kira ni suka ce min na yi ceto, ma'ana na kwace wata yarinya daga halaka, tana kokarin hallaka kanta, ta ji wakar ga wuri ga waina ta bari. Mawakin ya ce akwai wakarsa ta tambihi wadda sakamakon haka ne wani mahaifi da ya yi niyyar yi wa yarsa auren dole ya daina. Nura Musa Inuwa wanda aka fi saninsa da Nura M Inuwa an haife shi a ranar 18 ga watan Satumba shekarar 1989 a Gwamaja da ke karamar hukumar Dala ta jihar Kano. Nura ya yi makarantar firamare a Masaka wato Masaka Special Primary School. Ya yi karatunsa na sakandare a Gwamaja 2. Mawakin bai ci gaba da karatu gaba da sakandare ba, ya kama harkan waka. Mawakin Nura ya fara waka ne tun yana karami wadda hakan har Allah ya sa ita ce harkar cin abincinsa. Nura ya shaidawa manema labarai cewa yana da wakoki da yawa wanda sun hada da fina-finan Hausa, na siyasa, na soyayya da dai sauransu, wadda mawakin ya ce ba a rubuta masa waka, duk komai shi yake yi wa kansa. Mawakin na da manyan abokai ciki har da Adam A Zango, jarumi a masana'antar shirya fina-finan Hausa. M Inuwa ya samu kyaututtuka da dama kamar su gwarzon mawaki na shekarar 2014 na City People Entertainment Award, gwarzon jarumi na shekarar 2017 na City People Movie Award, gwarzon mawakin Hausawa Award na shekarar 2020. Nura M Inuwa ya yi aure a shekarar 2017 inda ya auri matarsa mai suna Amina da 'yarsu mai suna Aisha, amma ana mata lakabi da Farra. Yawancin wakokinsa yana amfani da su ne cikin fina-finan Kannywood. Yana da wakoki sama da 500. Ya yi waka tare da Umar M Sharif, sun fitar da wani album mai suna Rarrashi. Jarumi Adam A Zango shi ma abokinsa ne a masana'antar fina-finan Kannywood. Ya fito a matsayin Nura M Inuwa a wani fim mai suna Rigar Aro. A shekarar 2019 ya rera wakar yakin neman zaɓe ga ɗan takarar adawa Alhaji Atiku Abubakar, tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya.